Kowane harshe akwai karin maganarsa. Masu kallonmu da sauraronmu barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a channel ɗin nan mai suna Su Dangi Hausa TV. Idan yau ne karanka na farko a wannan channel ɗin, ka danna ƙararrawa sannan ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A yau ne Laraba za mu dinga kawo muku shirin kowane harshe akwai karin maganarsa. Shiri ne da zai dinga fito muku da fitaccen harsunan duniya baki ɗaya, wanda kowa zai zo ya baje kolin harshensa, ya fito da irin azancin maganarsa, adon maganarsa da salon maganarsa, domin samun ci gaban harsunan duniya baki ɗaya. Kar ku bari a baku labari. Ku ci gaba da bibiyanmu. Su Dangi Hausa TV ta ku ce. Kamar yadda muka sani, idan muka duba a harshen Hausa akwai karin magana. Akwai karin magana wanda yake nufin magana ce ƙil wanda da zarar an buɗe ta tana da faffaɗar ma'ana. Galibi 'yan mata da samari, ma'aikata, kishiya da uwar gidanta, ma'ana amarya da uwar gida, abokiyar zama kenan, da surukai sukan yi amfani da karin magana domin su nishaɗantar ko su yi hani da horo da sauran makamantansu. Yanzu galibi karin magana kusan zan iya cewa yaɗo yake yi tunda kullum haihuwarsa ake yi. Kar ku bari a baku labari. Ku ci gaba da bibiyan wannan tasha domin kawo muku abubuwa masu ilmantarwa ta fuskar harsunanmu na duniya baki ɗaya. Idan muka duba, zan iya furta karin magana guda 10 ko fiye da hakan a harshen Hausa. Misali, abin da kamar wuya, gurguwa da auren nesa. Kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Cin danko haddasa kaza. Wa ya san gaibu sai Allah. Ciki da gaskiya, wuƙa ba ta hudawa. Da dai sauran makamantansu. Za mu bi kowane harsunan duniya domin mu dinga ƙaruwa akan karin maganganunsu. Su yi mana sharhi akan karin maganganunsu, su ƙara mana haske. Kamar yadda mu Hausawa karin magana ya zama ruwan dare, ko waɗanda ba Hausawa ba sukan yi amfani da karin magana domin su isar da saƙo. A wannan shiri ne za mu dinga zuwan muku da ƙabiloli kala-kala wanda za su dinga suma isar da saƙonsu ta hanyar karin magana. Masu sauraro, kar a bar ku a baya, wannan fage a buɗe yake. Akwai karin magana guda 2. Na farko shine mutum baya ƙinta mutane. A ƙarasa mana na 2 kuma kowa ya ƙi ta jama'a. Shi ma muna son a ƙarasa mana. A sauko wajen comment section ka rubuta karin magana guda 10, sannan kuma ka ƙarasa mana waɗannan karin maganganu guda 2 kamar yadda zan ƙara maimaitawa. Na farko shine mutum baya ƙinta mutane da dash. Na 2 kuma shine kowa ya ƙi jama'a. To masu sauraro sai ku ƙarasa mana, sai da anjimanku.